a tsakanin ta na saka wani farin abu barin yadda wani za a gan shi ne yawwa shi ne ya gaushi ya ci garkuwa tsarin ka ta yi karbuwa sirran da babu damuwa gaushi ubangijin zuwa Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan ita ce rawar Maulana Musa Abubakar garkon faira da Allah ta'ala an kika Shehu Ibrahim wanda ya kara Shehu Ibrahim wanda yake a nan garin Wudil garin da gidan Maulana Musa Halifa Sunusi a nan rawar su take. To muna ta ziyara ga dukkanin masoya daga kuma duk yan uwa muna ta ziyara cikin koshin lafiya masoya huta lafiya.